Ƙungiyar Kiristoci a Najeriya wato ƙungiyar CAN ta yi Allah wadai da kuma watsi da kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi akan kawo ƙarshen kisan Kiristoci da ake yi a Najeriya. Ga wanda ba sani ba, a kwanakin da suka gabata ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana cewa fa sun kawo ƙarshen kisan Kiristoci da ake yi a faɗin Najeriya, wanda hakan ya yi wa manya-manyan jigajigan ƙungiyoyi na Kiristoci rashin daɗi, sakamakon cewa suna ganin babu wani abin da aka taɓuka akan harkar, sannan kuma ya fito ya bayyana cewa fa an kawo ƙarshen kisan Kiristoci da ake yi a Najeriya. Domin haka ne ƙungiyar CAN ta yi watsi da kalaman nasa, ta ci gaba da sabgoginta domin ba ta ga wani abu a ƙasa ba. Zaɓen shekarar 2027 a Najeriya ba kamar zaɓen shekarar 2023 ba ne ba. Wa kuke ganin zai iya lashe wannan zaɓen a cikin manya-manyan jigajigan 'yan siyasa da kuma 'yan takarkaru da muke da su a faɗin Najeriya? Gwamnatin sojan Burkina Faso ta fito da wani sabon tsari ga manya-manyan ɗaliban da suke ƙoƙarin fita wata ƙasar domin yin karatu, a yayin da hukumomin ƙasar suka bayyana cewa gwamnatin ta bayyana cewa dukkanin wani ɗalibi da zai fita wata ƙasar ya karatu, to dole kafin ya fita sai ya fara samun zurfin ilimi a hukumar ilimi da ke ƙasar, sannan kuma ta bayyana cewa dukkanin wani ɗalibi da zai fita ya je ya karatu sai ta tantance wani karatu zai yi, karatun da zai yi daidai da ci gaban ƙasarsa ko kuma ba zai yi daidai ba. Sannan kuma ta ƙara da cewa dukkanin wasu ɗalibai da suke shirin fita to su shirya yin zurfin ilimi a cikin ƙasar, sannan kuma idan suka fita su ƙaro ilimi, sannan ilimin da za su ƙaro ya yi daidai da abin da ƙasar take da buƙata, ci gaba, abin da zai ciyar da ƙasar gaba, ba wai abin da zai mai da ƙasar baya ba, sannan kuma ba wai wani abu na daban.